Jam'iyyar PDP ta ce ba za ta shiga zaben ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe ta BOSEC za ta gudanar a Borno a ranar Asabar ba. PDP ta ce BOSEC ta gaza ba jam'iyyun adawa tabbacin cewa za ta gudanar da sahihin zaɓe, don haka tana zargin ba za ta yi adalci ba. Yayin da PDP ta ƙaurace, ita kuwa APC mai ci ta tabbatar da shirin shiga zaben, tana mai cewa ta kammala dukkan shirye-shirye a kai. Jam'iyyar PDP a jihar Borno ta sanar da cewa ba za ta shiga zaben ciyamomin jihar da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar 13 ga watan Disamban 2025 ba. Jam'iyyar PDP ta ɗauki wannan mataki ne bayan ta yi zargin cewa hukumar zaben jihar ba za ta yi adalci ba, kuma an tsuga kuɗi a takardun neman tsayawa takara. PDP ta fasa shiga zaben ciyamomi a Borno. Matsayar jam'iyyar adawar na kin shiga zaben ciyamomin Borno na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar na jihar Amos Adziba ya fitar a ranar Juma'a, in ji rahoton jaridar Punch. A cikin sanarwar, Amos Adziba ya rahoto cewa PDP ta yanke wannan hukunci ne a taron kwamitin zartarwa na jihar SEC da aka gudanar a birnin Maiduguri. Sanarwar mai taken dalilin da ya sa muka ƙauracewa zaben ƙananan hukumomin Borno ta zargi hukumar zaben jihar wato BOSEC da kasa baiwa jam'iyyun adawa ƙwarin gwiwa kan cewa za ta gudanar da sahihin zaɓe cikin adalci. Dalilin PDP na kin shiga zaben Borno. Sanarwar ta ce jam'iyyar PDP a jihar Borno na sanar da cewa ba za ta shiga zaben ƙananan hukumomi da aka shirya yi a ranar 13 ga watan Disamban 2025 ba saboda tsadar fam ɗin takara tare da matsalar rashin amincewa da hukumar zaɓe. A wata takarda da aka fitar bayan taron, Adziba ya lissafo dalilai da dama da suka sa PDP ta janye daga shiga zaben, ciki har da rashin amincewa da BOSEC da kuma jam'iyya mai mulki ta APC. Adziba ya ce BOSEC bata ba jam'iyyun adawa hujjojin da za su gamsar da su cewa za ta gudanar da sahihin zaɓe ba. PDP na zargin cewa hukumar zaben jihar bata kula da halin matsin tattalin arziki da jama'a ke ciki ba, ganin yadda ta kakaba tsada kan fam ɗin takara. APC ta ce za ta shiga zaben. Wani ƙarin ƙorafi da jam'iyyar ta yi shine gazawar gwamnatin jihar na gyara dokar zaɓe, wanda zai ba da damar a sanar da sakamakon zaben kansiloli a sakatariyoyin gunduma da na ciyamomi a sakatariyoyin ƙananan hukumomi. A watan Oktoba, jaridar Punch ta rawaito cewa jam'iyyar APC ta bayyana shirinta na shiga zaben. Shugaban jam'iyyar a jihar, Bello Ayuba, ya ce sun kammala dukkan shirye-shiryen da ake bukata. Ayuba ya ce, mun rubuta hukumar zaɓe cewa jam'iyyarmu za ta shiga zaben ƙananan hukumomi. Mun sanar da dukkan gundumomi da magoya bayanmu cewa za mu shiga zaben. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.